Sirrin kiran mace ta dawo cikin ɗakinta tilas, ko tana so ko ba ta so, dole ta dawo in dai har ka aikata wannan sirrin daidai yanda muka faɗe shi. Amma muna kira ga mutane a kula da izinin da muke bayarwa a cikin duka sirrikanmu da muke tura muku cikin Facebook da YouTube da sauran wata kafa ta social media. Waɗansu da yawa suna kiranmu suna cewa sun gwada bai ba. Matsalar da take faruwa shine idan muka ce ga izinin sirri ba a aikatawa. Idan baka aikata izini ba, ta yaya aikin ga zai yi tasiri? Ba zai yiwu ba. Ina kiran ku domin a kiyaye wannan izinin da muke bayarwa na sirrikanmu. Izinin kwan shine ku ringa yin mana shiya da group 5. Idan kai shiya a group 5, abin da za a yi zai faru shine wani zai ƙaru, waɗansu za su ƙaru, kamar yadda kai ma da sharing ɗin nan ka samu naka. A yi liking, sannan a yi mai salatin annabi, a yi comment da salatin manzon Allah. Yanda ake aikata sirrin shine ana rubuta yanda kuka gani a ƙasan nan, ana rubuta shi haka, kada ka rage komai, kada ka ƙara komai. Ana rubuta shi yanda ya gansa ƙafa ɗaya a farar takarda. Bayan ka rubuta shi ƙafa ɗaya a farar takarda, za ka yi laya da shi. Kun san yanda ake laya? Laya irin wanda ake yi ta kuɗi, wanda bai san yanda zai yi layan ba, yanda ake yin ta kenan. Bayan ka yi laya, sai ka binne a cikin gidanka, a cikin gidan da matar take. To in Allah ya yarda, ba biku ba komai, za ka ga matarka ta kira ka, ko kuma an taho da ita an kawo maka ita gidanka. Wannan kenan. Mu kula da duk izinin da muke bayarwa. Idan ba ka yi following ɗinmu ba, ya kamata ka yi following ɗin face ɗinmu, sannan ka danna like. Kada mu manta mu ringa comment da salatin manzon Allah, me sharing zuwa group 5 domin su ma 'yan uwa su kalla su amfana. Sunana Nawaz Sharif.